annabi ne badaru jama labbaika ya alamul huda Isaki on the beat. annabi khairul anbiya annabi khairul anbiya annabi khairul anbiya annabi khairul anbiya annabi ne badaru jama labbaika ya alamul huda ga Mustapha hasken zamani domin sa ne kai izini in an taba shi kai martani mai daraja da hamasani annabi ne labbaika ya annabul huda annabi khairul anbiya annabi khairul anbiya asirin salati kan nan kaiwa na farko muhammadi Zara uke nake wa kirari ban san wani ninki ba annabi ne labbaika ya labul huda na sallama da muqasimu da ni gare ka muallimu taskar yabo naka hashimu abani dan shehu barhamu gidanka ne baitul azamu babu ya kai anta arhamu kaunar ka ce ta rufe hamu makara ba mu mutarsimu annabi khairul anbiya annabi khairul anbiya duniya ta kai ta samu abal qasim waje ta ba askiya sama usirin gaibi miftahu mai safa baya ka ba mutun naran sai manzan mu mustafa hakura abin gadarar Allah kai ne akan gaba annabi ne barka ya labul huda kake gaban adabu shugaba bai san kama ba za ki shi ba ina da kai ba za na faɗi ba a duniya ba zan ji gata ba kwana mace ba za ki ni ba fagen yabo ba a rufe ni ba nafsi fi da aka alamuji ta ba sirrilla uban zainab annabi khairul anbiya annabi khairul anbiya ya fasihu ka wuce wafati balle ma a bincika gashi ko ina sifar ka tana nan ka zarce maka rabu ya naɗe dukan matsayi ya tattara maka gayya da duk kake so ba ya dukan ka shugaba annabi ne labbaika ya labul huda Allahu naka ne mai duka wanda ya bi ka ya tsarkaka gidanka ne gidan ɗaukaka kai ne ka warware hallaka wanda ya so ka ya haskaka yi lamuni yabo mu yi maka abinda duk ka so an maka kamar na da haya mai maka annabi ne labbaika ya labul huda annabi khairul anbiya annabi khairul anbiya annabi rayuwa tana wani hali ce to ni shugaba kai mun iso na sauka madina ba za ka ki kai ni ba kai ka zamto rama mai san ka ba za ya ji gata ba ga muna bara dan fituyi ba za mu ji babu ba wallahi annabi ya alamul huda alhamdu godiya da kuma idan karaban azama adan rasul mai fatima idan na so yabo in kuma wanda ina cikin al'umma yabo ya dinga tashi sama zakin ka ne da fada ne karbi yaban mu dan fatima karbi yaban mu dan sukar annabi ce yana na fatima sukar annabi ce la ilaha illallah maganar Allah ce
ce bai san da za ya ci yana da Fadima sokar annabi ce sai da Fadima sokar annabi ce da fa'i alfu salam kai mun dayo kuce in wuce din tsara balle wata mace makiyan mu ubangiji sanya saukace sai da ki agaza mu zamo mun gidace ku da ke muka rabu ba batun makarkaci yana na Fadima sokar annabi ce salati ubangiji gaiwa mun zance annabi Muhammadu shi dun goba ce Usman Saidi Ali ayar Allah ce Umar Abubakar Ali sa tantance la ilaha illallah maganar Allah ce Ali sahabuna su din hanya ce wanda duk ya bar guda wallahi yayi bace shehu tijjani uba babbar hanya ce jiyali uwa uba kar da mu zambace ya shehu barama masanin ka gaibu ce sai da Fadima sokar annabi ce uwa maganin kishi wannan aya ce maganar Hausawa muka ce hujja ce masanin Maulana wannan ai gaibu ce Maula ya Hashimu babbar hanya ce ku da kai muka rabu ƙur'ar mu ta ce sai da Fadima sokar annabi ce yana da Fadima sokar annabi ce sai da Fadima sokar annabi ce mai matsayi na daban wannan Fadima ce mai ganin mala'ika kuma ga ta ya mace jinni da insi duka ta zama adamu ce ya ta gini Fadima gobar ta kai wuce la ilaha illallah maganar Allah ce su ne da duniya lahirar aita su ce annabi ne ya faɗa sokar jikinsa ce ya zama dole abi koko adima wuce Fadima da annabi ni na ba amince in gan kudin mutu na san dai dace sahirin zahiri ce sannan batini ce a cikin shirfa'u ita ɗin uwarsu ce duk wani mai matsayi ya je Fadima ce in ga ki sayyada du'a bar wani zance Allah ya ɗaura auren ki matar Aliyu ce sai da Fadima sokar annabi ce girma ta bai faɗo balle a haddace matsayin ta bai rubutu ko da a kwatance makiyin ta duniya wutar sama ai gaibu ce ainin annabi ce babatin cece kuce makiyin Fadima yau shi zai lalace yana na Fadima sokar annabi ce sai da ki agaza dan yau na rikice kaunar ki nake yi shi yasa na dimauce tallafa mini sai da kar da na kikice daga ke ne aka kulle girma gun wata mace yanke da bai kike cikar amina ce da an fito kike sai da karshen tsafta ce suriya mujallala karshen kyawo ce kin wuce Yusuf da Balki dan ke farin ce awwal ce ke din sannan ko akir ce mai san ki sayyada aljanna ma gidan su ce la ilaha illallah maganar Allah ce a gidanki yau na so sai da gani nan mace tallafa ki mana sai da ga munan sauce masu san ki ne a yau ba da maki adon mu ce zakirai da sha'irai sai da ga munan mace a cikin ki mun mutu hanyar ku ce kawai da ce sai da Fadima sokar annabi ce a wakar Obajana an ce sokar cikinsa ce su al'amin Isa suna cikin fadar kice Nasira Auta Gusau an ce da kai ka rikice Kabiru Isa ya rama a san ki ne ya bar mace Manamin na Hafiz mai kyau ko ga ya can mace yana na Fadima sokar annabi ce sai da a duniya da lahira isar ku ce isa da sasaci suka yi sakon ya ce sun rikice sani tsaro cikin siya tsafta ta zo ta tsaftace tsafta da saniya sani suka yi suna begen sultaini ce mafita ko wace shiga mace da ke sulmani ce ruhi da zuciya faɗi magasinansa ce